Al-Sharif TV, Al-Sharif TV, gamsar da rayuwar ka, kai kallo ka samu yanci. Al-Sharif TV na da inganci. Al-Sharif TV. Ke kuma ina za ki haka kika tashi da sassafe? Wallahi in gaya miki muna da text karfe 6 na safe. Kina yin yawa tundun saboda ki karatu har ki nemi aiki din ki fi ƴaƴana kuɗi ko? Fargaban da nake yi kenan, ta yaya za ki fahimce ni? Na fa fahimce ki, ba ki da wani aiki sai dai ki ci ki sha ki kwanta. Dukkan wannan abubuwan da ka faɗa, kowane ɗan adam yana yin su, kuma ko kai idan ka daina bara ɗaya a cikin su, na tabbatar sai ka jiga ta wallahi. Wallahi dabarun da aka saba yi ne shine na ɗanyen alale a samu a ɗan. Gida da waje, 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 gida da waje. Gida da waje mai ke faruwa a gida. Barka da zuwa. Barka da baby. An zo lafiya ku? Lafiya lau baby. Baby ya kika taso daga kujerar mulki irin waccan kujerar mulki. Ki taso ki dawo nan gurin baki irin mu. Ka fi min komai kan ofis ɗin nan. Bakon kaya annabin ka ne. Shi yasa na taso na zo. Ai ko da na san haka ne baby. Da ban ɓata lokaci a gurin waya da muke yi da kuma chatin da muke ta yi. Kai dai ba wannan ba yanzu. Me za a kama ka sha? Ah, hawa da hawa baby. Ni ganin ki ma ai ya wadatar da ni ai. Masha Allah. Wato da ke gaji ba. Wato Mrs. Gabriel dama ta so ta wahalar da mutane ne shi yasa. Amma kuma in Allah ya daɗi yadda ta so, ko dai ba ta so ba sai mun ci exam ɗin na nata. Gaskiya ka ta yi kuma ta ji daɗi. Amma insha Allahu da AA zan fito a course ɗin. AA. Ai ban jinki. Ai ba ma A ba. B kai duka ma ya ki fito da su da baki ɗaya. Ai wani sai dan ban tuce ki. Kaji? Kaji ka? Hadda wani zoraya? Wani. Ai sai dan an tuce ki. Wato hala ta so ta bamu. Shi yasa amma kuma insha Allahu za mu making din wannan exam ɗin. Insha Allah. Lokaci fa ya ja. Gaskiya. Ki koma gida. Insha Allah. Na gode. Gida da waje. Sani umma. Hakkin fito sani. Ko in mu har yanzu baki gama wannan karatun ba? Ki sani dai karatu na a hankali nake yin shi saboda in fahimci abin da littafin nan yake ciki sosai. Ba na sauri. Kawai dan ne kan tsani kan amma ni ba ni na tuntuna na gama wannan karatu. Kaji Ja'ira. Yawan baki to da ni da ke din wani shekaru ne muke da shi mai nisa ai ki ne fa kawai nayi ba mu da bambanci da ni da ke. Ki bani in yi karatu na a hankali. In wai na ga ban ga kowa a falon nan ba. To ba su tashi a bacci ba Bahijja ce kaɗai ta fita tun karfe 5:30 na asuba. Yarinya nake ganta tsoma kai ina za ki je? Muna recess ne shi yasa ta kama hanya ta tafi. Kin sai ina za a fito boko ina aka je boko. A wannan yarinya yan wahala ce. Kin san ko bayan da dadi bai yi da ni ban karasa karatu na shi yasa ni tun na gama secondary school na hakura da karatu. Daga Kafiru ma yana ƙara primary school ɗin shi zai dakata a zauna. Umma bari an jin haɗa miki breakfast. Gida da waje.
gida da waje gida da waje gida da waje Habiba, a koda yaushe nakan so in rika miki bayani akan abubuwan da suke faruwa. Habiba, ba wai dan ga yadda muke ba. Kai malam ba sai ka ci komai ba. Babu wani damuwa da izinin Allah. Da abin da ya farko zai karshe. In Allah ya yarda. Allahu akbar. Har ka dawo. Habiba, dole ne in damu. Amma fa sai dai in yi haƙuri. Kuma ni na gode Allah da ya haɗa ni da mata irinki. Domin a irin wannan yanayin ne fa sai ki ga aure yana tangal-tangal. Wasu ma har aka yi garbuwa. Amma kuma da ya kasance da ke ce matata, wallahi sai na fi kowa murna, sai ina jin daɗi. Idan kai ko na shigo da damuwa, ke ce kike kawar min da damuwa. Allah ya miki albarka. Allah ya saka da alheri. Ba komai, karka dawo. Insha Allah ya wuce. Tumatalla. Bari in je in samu ruwa ka watsa ka je ka kwanta ka huta. Allah ko? Mana. In yi wanka? Ka kwanta ka huta. A'a. Ashe ni dan gata ne. Sosai ma. Kai. Bari ka gani. Na zuwa. To. Kai. Wato takun maza kenan. Yanzu fa da a ce ni dan wasan kwaikwayo ne a irin wanda abin da nake sai fa in ci abinci ba. Kaga duk abin da na dora ta duk ta kasancewan abin nan ya ki karewa a gidan nan, zan yanke hukuncin da nake tunanin ya dace da ki. Hukunci na ɗaya, zan daina cin abincinki. Hukunci na biyu, zan ƙaurace mu kwana a ɗakinki. Zan zaɓi falo a matsayin wajen bacci na. Me kake nufi? Kana nufin ka ce za ka ƙaurace min kenan? Ƙwarai da gaske, idan har baki canja daga kan ɗabi'anki ba. To mu zuba mu gani, zan tabbatar maka wace ce Amira. Haka kika ce? Gida da waje gida da waje gida da waje. Dole shi za ku je sayan kayan kwalliyan ne. Ni ba abin da ya bani takaici, wai abban mu wai wancan matan zai ba ku ita. Zan daidaita mata hankalinta daga gida har shi. Baki ji sai da aka ce duka za a haɗa kuɗin duka sai a bayar ba? Ita ma kanta na abu. Natan ma duka yana tura mata natan ma da natan da naku duka karɓewa zai. Assalamu alaikum. Kai. Kabar a gidan nan me za ka je kai mata rungumar da za ka yi ko yaya? Kada in ƙara gani daga yau sai yau. Kana ji na? Ke kuma sai yanzu kika shigo cikin gidan nan. Ki duba ki gani tun karfe 5 da rabi kika bar gidan nan sai karfe 6 da wani abu za ki shigo min gida na yamma. Kuma wallahi ba fara. Zan baki da Allah. San da wannan bakin surutun naki sun yi da ki. Wuce ki dake da kadin da ta kawo kayan wanke maza ki wanke ki gyara maka katin din nan.
Lafiya kika tsaro mana ido ana magana kina tsaye? Amma da ganta sun maka munafika. Dawo, zo nan. Gidan mu da kanin isha. Kai ta su miki. Yin aikin kenan. Duba irin wannan shashanci. Duk asuba mutum ya fita, wasu yanzu zai dawo. Kamar shi kirkiro karatun boko a duniya. Yawwa, kabar ka shigo? Sani. Na tambaye ki mana umma da Allah. To kabar Allah sa na sani yau kuma da tambaya aka shigo. Ta ban saurare kai aka yi. Umma da Allah me yasa kike bambanta mu da Anti Baiji a gidan nan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ka maka tambaya ni ma. Ka taba ganin an ɗauki ɗan kaza an ɗaura ma wata uwa ta lullube shi kamar ta lullube ƴaƴanta? A'a. Uwar wani ba ta taɓa riƙe ɗan wani da muhimmanci fiye da ƴaƴan da ta haifa. Dalili da yasa kenan. To in takaita maka mazanci. Ta yaya zan riƙe Bahijja da mutunci? Irin azabtuwar da uwarta ta yi min a cikin gidan nan. Da ta sa ni na fita na zubar da ku a cikin gidan nan, ai da baka samu damar baki da zaka min wannan tambayan ba. Amma umma malamin Islamiyya ya ce Allah bai son mai ramuwa. Allahu akbar. Kabir ban san ka fara wa'azi ba. Ban san ka fara wa'azi ba. To bari in ga maka da kai yau sai yau kaka ƙara fuskanta da irin wannan magana. Aikin banza aikin wabi. Tashi ka bani guri da Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Yaro zuciyar shi ya fara mutuwa. Da waje gida da waje mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje, gida da waje. Productions kasaitaccen kamfanin nan da yake ɗebe muku kewa. Shi ke muku tallan wannan shiri mai dogon zango mai zuwa ba da jimawa ba. Sauran malo. Sauri kan haifi nawa, dogon jira na sa a rasa, shi ko zafin nema baya ba da samu. Ina da hujjojin da zan dinga maka addu'a ta tsinuwa da la'anta. Ina da masoya da yawa waɗanda suke suna kuma ni ma nake son su. Ashe da mun ke fasika ce ban sani ba. Sauran malo. Kuke banda abinci mutuncin da ke tsakanina da ke ya wuce maganar kuɗi. Wanda ruwa ya ci shi ko takobi aka miƙa masa zai amsa domin samun mafita. Kuma yaushe dadi zai dawo? Kwanan nan dadi zai dawo, kin ji? Kulle-kullen kulle haƙƙi, handama da babakere, ɗan waken zagayen cin amana da zarin ruga, gaggawar ɗan adam da ƙosawa, sauran malo. Ina son ka ce min soyayya ƙarya ce, Hafiz. Ita soyayya ana yin ta ne domin a burge wanda ake so. Ko da kirkirarren kalmomi, ko da abubuwan da ba za su taɓa yiwuwa ba. Da mu haƙa ya dace. Hanif kar ka tafi ka bar ni, Hanif ka tashi. Ka tashi Hanif. Saboda shi wannan magani
ba ma ba da shi sai kafa ta ɗauke. Zan sa ci mutuncinka. Wallahi sai ka sake ni. Babban abin da ya fi damuna shine munanan mafarkai da nake yi. Kada so ka ce ni na zan ayu ba. Inna Allaha ma asabirin wa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya sa. Kaushi. Ba zan bar ki ƙara wani kyakkyawan motsi ba. Idan kuma ba haka ba, na daina kula ki kuma na daina kusantan ki. Bari in baki wayannan kudaden. Ina ganin za su ishe ki hidimar zaki yau ina gani ko? So na gode. Yawa. Na gode baba Ali. Masha Allah. Idan Hashim ya san wata bai san wata ba, dan wallahi sai yayi da ya sani. Wanda ɗan wasa sai tasu da bada umarnin shirin King S mai jamfa. Sauran Malo yana